To da farko dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dalilin mutuwar auren jarumin masana'antar Kannywood Adam A. Zango har sama da 4 dalili ne mai ƙarfi wanda kuma kowane musulmi ya san akwai wannan. Sai kuma na biyu, dalili na farko da na biyu za dai mu tsaya ne ma mu magana akan dalilai guda biyu kacal wanda sun ishe mu tattaunawa. Dalili na farko dai kowa ya san kaddara. Dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara zai faru sai ya faru, sai dai kuma addu'a. Dalili na biyu akan sake-saken da Adam A. Zango yake yi na matansa, kamar yadda ya taɓa faɗa a cikin wani bidiyonsa cewa akwai wasu mutane wanda ya yarda da su, ya aminta da su, kuma suke masa zagon ƙasa, wanda kuma da dama mun gan su ma a cikin masana'antar Kannywood suke, wanda kuma daga baya ma suka ja baya da shi suka rabu da shi. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don cigaba da ganin shirye-shiryenmu da kuma cigaban wannan bidiyon abin da yake faruwa a Kannywood.